أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka masu kallonmu da sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yini na 20 ga watan Ramadan, hijirar annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tana shekara 1444, wanda a yau muke tunkarar kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan masu albarka. Waɗannan kwanaki kamar yadda muka sani Allah ya sanya su masu albarka, masu alkhairi, waɗanda ake so bayi su ƙara zage dantse na ibadu a cikin waɗannan kwanaki. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance watan Ramadan, ya ba shi falala, ya yi umarni da a raya shi da ayyukan alkhairi, abin da ya shafi alƙur'ani, domin alƙur'ani watan Ramadan watan alƙur'ani ne. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da watan azumi ne, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Sannan a can gaba Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa watan dagewa da addu'o'i ne. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Annabi sallallahu alaihi wa sallama aikinsa ya tabbatar mana watan Ramadana watan kyauta ne da miƙawa da rabawa bayan Allah abinda Allah ya azurta ka da shi. Anas ibn Malik Allah ya ƙara masa yarda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya fi kowa kyauta, amma mafi kyautarsa tana ƙaruwa, yana daɗa ta idan watan Ramadana ya shigo. To kun ga a jumlace wannan wata ne na ibada, wata ne na bautar Allah, wata ne na neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da haka idan aka shigo 10 ƙarshe na wannan wata mai albarka, annabi sallallahu alaihi wa sallama duk alkhairan da ya yi a farkon watan, da irin bautar da ya yi, da irin sadaka da ya yi, da karatun alƙur'ani, tunda yana ce mana mala'ika Jibril ya kasance yana zuwar mushi a ko da yaushe a watan Ramadan suna bitar alƙur'ani. To idan wa'innan kwanaki 10 masu albarka suka zo, sai annabi ya ƙara riɓanyawa, ya ƙara akan riɓanyawar da yake. Ibadar da ya yi a farkon Ramadan ba ita yake yi ba ƙarshe, yana ƙara yawanta, domin kowane aiki na alkhairi ba farkonsa ne babban abin izina ba, ƙarshen shine abin izina. Kamar yadda suke cewa innamal umur bil khawatim, kowane al'amari ana gina masa hukunci ne da ƙarshensa, da me aka cika wannan al'amarin. Idan ya zamto ƙarshen ya fi farkon kyau, to wannan alama ce ta Allah ya karɓi wannan aikin, alama ce ta ana sa ma ran baka yi aikin banza ba. Amma lokacin da mutum ya ɗauko ayyukan alkhairi a watan Ramadana, sai bai samu a kwana 10 ƙarshen nan ya yi abin da ya dace ba, alamu na gwada cewa waɗannan ayyukan nashi na baya akwai tasgaro, akwai matsala, ba su samu shiga ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya keɓance waɗannan kwanaki 10 ne ya ƙara musu falala, saboda ko da an samu wani daga cikin bayin Allah wani uzuri ko wata larura, ko kawai haka kawai ma ya zauna bai mori ragowar kwanakin ba har waɗannan kwana 10 suka zo, to a iya kwana 10 nan idan ya zage dantse, ya yi ƙoƙari, ya kyautata niyya, zai iya yin abin da Allah zai mai rahama sama da waccan kwanaki 20 ɗin da suka wuce suka shuɗe. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana cewa kowace rana ta watan Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala yana warar wasu mutane ya 'yanta su daga azabar wuta zuwa aljanna, waɗanda da an tsara cewa 'yan wuta ne saboda wasu laifuffuka da suka yi, amma sakamakon wata ibada da suka yi karɓaɓɓiya a wani yini daga cikin yinanai na wannan wata mai albarka na Ramadan, sai Allah ya musu rahama, Allah ya 'yanta su daga wannan azabar, ya dawo da su cikin 'yan aljanna. Allah ka sanya mu a cikin waɗannan bayin naka da zaka 'yanta. To kun ga wanda yawa kansa sakaci, wanda ya miƙe kafa,
wanda yayi bacci a ragowar kwanaki 20 din nan to ga dama ta zo, ga lokaci yayi. Wanda ma bai yi baccin ba yayi iya kokarinsa, to ya sani waɗannan kwanaki ne na ƙara zage dantse, kwanaki ne na kece raini, kwanaki ne na tsere da gasa. A irin wannan lokutan ne ake yin gasa. In ka ga wani yana aikin alkhairi da zai samu rahama, yi kokari ka ƙara bayan naka da kake yi, ka kwaikwayi irin nashi, ka ɗora ma ka wuce shi. wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. A irin nan ake so masu tsere, masu gasa su ringa yin gasa, ba a al'amuran duniya ba, wajen neman duniya da tara duniya yawanci duk anan al'umma suka fi yin gasa. Amma wajen neman lahira Allah ya umarce mu yi gasa, kamar yadda ya gaya mana a cikin alkur'ani, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi tsere, ku yi gaggawa, ku tafi zuwa gurin wata gafara daga gurin ubangijinku, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, zuwa ga wata aljanna wanda fadinta ya kai fadin sammai da kasai. Uiddat lil muttaqin, an tanadi wannan aljannan ne ga masu takawa. Kamar mun tambayi Allah su wane ne waɗannan masu takawa din, to gashi Allah zai lissafo siffofin su, sai ka duba, na duba, ya duba, ta duba, ina da waɗannan siffofin ko ba da su. In ina da su, in gode wa Allah, in ƙara zage dantse, in tabbata akai tare da roƙon Allah ya karɓa mini. In ba ni da su, in yi ƙoƙari in yi wa kaina ado da kwalliya da waɗannan siffofin. Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin da suke da yalwa da lokacin da suke cikin tsanani. Duk halin da ka tsinci kanka, idan Allah ya hore maka ɗan abin da ya baka, ka yi ƙoƙari ka samu wanda baya da shi, shi kuma ka bashi, kar ka raina abin da zaka bayar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye kanku daga wuta, ku nema wa kanku shamaki daga wutar ubangiji, ko da tsagin dabino ne. Ka raba dabino guda ɗaya da Allah ya baka, shi kaɗai kake mallaka, sai ka raba shi gida biyu, ka ci rabi, ka bayar da rabi. Wannan idan Allah ya karɓa dalilin sai ka samu gidan aljanna. Kar ka ɗauka cewa in an ce a ciyar da dukiya ana nufin sai masu kuɗi, sai attajirai. Ko da kana cikin halin kunci, in ka duba za ka ga akwai wanda kuma kafi, to wannan da kafi shin ɗan gutsiri a cikin ɗan abin da kake da shi ka bashi, dalilin wannan sai ka samu rama. Kaga siffa ta farko kenan, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza, ka ringa danna shi. Ko har kana so Allah ya ma gafara, to dole ka yi kokari kai ma ka zamto mai yi wa mutane afuwa, mai yi wa mutane gafara. To wannan abin da ake so a watan Ramadan, a waɗannan kwanakin, mu siffanta da su don mu yi tsere a cikin waɗannan abubuwan, mu kyautata wa bayan Allah. A waɗannan kwana 10 da suka rage, akwai bayan Allah mabukata da Allah ya ce yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, to mu fito da abin da Allah ya mallaka mana gwargwadon ikon mu duba mabukata, mu taimake su, mu agaza musu, mu ba su abin da za su ci, wanda za su yi buɗe baki da wanda za su yi sahur. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda take gaya mana cewa idan kwana 10 nan na watan Ramadana suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙara zage dantse, ya ɗaura ɗammara, yana kuma tada iyalansa a daina bacci, yana raya daren shi gaba ɗaya. A 10 ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya bacci da daddare, kawai raya dare yake da bautar Allah, yayi karatun alqur'ani, yayi zikiri, yayi sallah. Wannan shine aikin shi, ko ba iya shi kadai ba, ay qada ahlahu, yana tayar da iyalan shi a haɗu gaba ɗaya a cikin wannan alkhairin, domin gidan ya zama gidan alkhairi gaba ɗaya. Yana wato wannan da Nana Aisha ta ce shadda mi'zarahu, yana ɗaura ɗammara. Fassara biyu malamai suka yi mata. Fassara ta farko suka ce shadda mi'zarahu, yana ɗaura ɗammara, ai alama ce ta ƙara jajircewa da ƙoƙari sama da yadda yake yi a ragowar kwanakin da ba kwana 10 nan na ƙarshe ba. Wasu kuma suka ce a saboda ma ƙara zage dantse, shadda mi'zarahu zai ɗaura kwarjallan shi ta yadda ko iyalinsa baya kusanta a kwana 10 ƙarshen nan. Ba wata maganar mu'amalar aure. Waɗannan kwanaki 10 na Allah ne, bautar Allah kawai da neman gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. To ya kai ɗan uwa da ke ‘yar uwa, in har Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce
liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. An yafe mai duk abin da yayi da wanda zai yi irin wannan abin, ya jajirce ya ƙara zage dantse a waɗannan kwana goma. Ina gani, ina ga kai, ina ga ke, mu yafi dacewa mu ƙara zage dantse, mu jajirce, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci waɗannan kwanaki goman da ayyukan alkhairi, musamman salloli da za a yi waɗanda ake na sallar dare, mu yi ƙoƙari kar ko ɗaya ta kuɓuce mana, domin a cikin wannan kwanakin ne ake cin karo da lailatul qadri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana girman wannan daren. Allah da kanshi a cikin alqur'ani ya gaya mana girman wannan daren. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da alqur'ani, lalle mu muka saukar da shi alqur'ani a daren lailatul qadri. wa ma adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai abin da ake nufi da lailatul qadri? Lailatul qadri khairun min alf shahr. Lailatul qadrin nan da kuke gani ya fi alkhairi sama da wata dubu. Duk wanda ya yi bautar Allah a wannan watan, a wannan daren na lailatul qadri da yake cikin wannan kwana goma na ƙarshe, ya yi sa'a Allah ya karɓa, to sai wani ya zo ya yi ta ibada tsawon wata dubu amma bai kamo shi ba a gurin Allah subhanahu wataala. To kun ga alkhairi ne babba a cikin waɗannan kwanakin, saboda haka mu yi salloli a cikin wannan kwanakin, musamman a sallah can ƙarshen dare da muke cewa qiyamul laili ko tahajjudi. Kuma yana da kyau mutum ya je ya yi ta a cikin jam'i, duk da ko waɗanda suke ganin ka yi sallah a gida ya fi ka zo ka yi jam'i a masallaci. To wannan ana gaya musu nafilar da mutum zai yi a wajen Ramadana kenan. In suka ɗauko wancan hadisin, nafila ce ta wajen Ramadana, amma a cikin Ramadana haɗuwa ɗin shine yafi, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa yana a cikin sahihul jami', annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zo ya yi sallah tare da liman ta dare, bai fita daga sallar ba har liman ya yi sallama, za a rubuta mai lada kamar tun daga farkon dare har ƙarshen daren sallah yake, kamar daga lokacin faduwar rana magariba kenan har zuwa hudowa alfajir, baka zauna ba, kawai sallah kake ta yi ladan da za a rubuta ma kenan, sakamakon me ka je ka yi tare da liman a masallaci. Wannan yake nuna cewa yi tare da liman din ya fi alkhairi. Abin da zai tabbatar maka da haka, hadisin da Nana Aisha take gaya mana, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadana ya fito ya yi wa mutane sallar dare. Da ya yi sallah, yana yin sallar dare afuwan, sai wasu mutane suka zo suka bi shi suka yi jam'i. Washe gari sai labari ya dan bazo a cikin gari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci yana ƙara yin sallar, sai ya ga mutane sun cika sun fi jiya, sai ya tafi. Washe gari ko a rana ta uku ko a rana ta hudu, shakkar rawi ce wannan, sai aka zo aka cikar da ma ya fi tsammanin duk wani mai tsammani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki fitowa, ya yi sallar shi a gida. Sai da asuba ta yi, ya ce ai na ji ku, ina jin ku, na san kun zo, abin da ya hana na fitowa, na ji tsoron kan na fito kuma a mai da sallar ta zama farilla kuma ba za ku iya ba, shi yasa na zauna. Kun ga rahama ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa bai fito ba, ba wai dan ba a yin jam'in ba kuma dan jam'in wato yi a gidan shine yafi ba. Da yi a gidan ne yafi, ba zai fito ba har a rana ta farko da ta biyu. Wannan yake nuna yi a masallacin a cikin jam'i shi yafi alkhairi. Kuma wannan ita ce fahimtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi. Shi yasa lokacin da annabi ya bar duniya, kowa yana yin sallar shi, za a zo masallaci da Ramadan, mutum biyu can su ware suna yi, can biyar, can uku, can ɗaya a cikin masallaci, ba a gidajensu ba. Lokacin sayyidina Umar ibnu Abdi al-Muqri yake cewa mun fito tare da sayyidina Umar, sai sayyidina Umar ya ga a cikin masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ana sallah daban-daban, can wani yana yi wa mutum biyu limanci, wani yana sallah shi ɗaya, wani shi da mutum biyar, wasu da jama'a masu yawa. Sai sayyidina Umar ya ce ina ma da zan haɗe su gaba ɗaya su zama ƙarƙashin limami ɗaya, ai da haka ya fi dacewa. Kuma ya ji wannan abin haka ya kamata ya yi, ya tattara su gaba ɗaya, ce gaba ɗaya a jam'i guda ɗaya. Ubayy ibn Ka'ab
kai ne limamin su, shine ake yin wannan tarawihin. kun ga ba a lokacin aka fara ba, a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam aka fara. abin da yasa aka bari saboda tsoron lokacin wahayi yana sauka, kar a saukar da wahayi a farlanta ta. to lokacin da annabi baya duniya, lokacin sayyidina Umar ba wahayin da zai sauka a farlanta wannan sallar, shi yasa ya dora su akan limami guda daya, suka ci gaba da yi a masallaci ba a gidajensu ba, domin a nuna maka cewa yi a masallacin ya fi yi a gida din. wannan kuma Allah dama tuni ya mana umarni da yin aiki bin hanya irin ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gaya mana a cikin alqur'ani suratul nisa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. duk wanda yazo yayi tayagi, yayi aware da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yayi nan shi yayi nan, annabi ya ce ga yadda za a yi, shi ya ce a'a ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya ba hanyar da ba ta mu'minai ba. a lokacin da wannan ayar take sauka, mu'minai sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. to duk wanda ya ba hanyar da ba ta su ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar mishi abin da ya jibintar wa kanshi, wa nuslihi jahannam, mu sa shi a cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta munana in ta zamto ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe mu. wannan yake nuna maka ashe aikin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da aikin sahabban shi ya gudana akan cewa yin sallar tarawi ko tahajjudi a masallaci tare da liman ya fi alkhairi sama da yinta a gida. wannan shine abinda malamai suka tafi akai. sai dai babu laifi idan da wani uzurin zaka iya yi a gidanka, a madadin ka zauna ba kai ba, to ka tashi ka yi a gida, ka tashi iyalanka ku yi tare, kana yi suna yi. wannan ne zai taimaka ku yi jam'i, abubuwan da alkhairin ba zai kubuce muku ba. da haka wannan abu na farko da zamu dage da shi kenan a wannan kwanaki 10 masu albarka. abu na biyu da zamu ƙara zage dantse, karatun alkur'ani. in da daga farkon ramadana zuwa yanzu kayi sakaci baka iya yin karatun alkur'ani yadda ya kamata ba, to a wannan lokacin kai iya ƙoƙarinka kaga cewa ka lazimci alkur'ani, ka dimanci karatun alkur'ani, dan duk wata albarka tana cikin alkur'ani. in ka haddace, ka zo ko da tilawarka ne ka yi iya ƙoƙarinka kaga cewa alal aƙalli a iya kwana 10 nan, in ba ka da wasu uzurrurruka masu yawan gaske, ka yi sauka ko da guda 5 ce. in baka haddace ba, ka iya biyawa da alkur'ani, yi ƙoƙari kaga cewa ko sauka 3 ka yi a cikin wannan wato kwanaki 10. in ba ka da damar da za ka yi wannan, ka dai iya ƙoƙarinka kaga cewa ko sauka 1 ce ka yi. in baka iya karatun wasu guraren ba, iya inda ka iya, ko da daga alamtara kaifa zuwa minal jinnati wan nasi ne, ka zauna kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, kai ta maimaita su har dai ka ji cewa ka yi karatu mai yawa. kuma ko wata dabara da mutane za su yi don su tara wa kansu alkhairai na karatun alkur'ani a waɗannan kwanaki 10 masu albarka. waɗannan salloli da muke da su guda 5 na farilla, ka ɗauka cewa kowace sallah ta farilla idan ka idar da sallah za ka tashi ka yi, za ka zauna ka yi tilawa alkur'ani falle 5, ba sai ka ɗiba da yawa ba. in kana da dama ka yi da yawa ka ƙara ɗin, amma mafi ƙaranci ka ce za ka karanta shafi 5 a bayan kowace sallah ta farilla. to wannan salloli guda 5, bayan asuba ka yi shafi 5, bayan azhar 5, bayan la'asar, magriba, isha'i 5 sau 5, ka yi shafi 25. a kwana 10 nan za ka sha mamakin abin da za ka yi na karatun alkur'ani. wannan fa bayan wasu lokuta keɓantattu da za ka ware su ma ka zauna ka yi tilawa ɗin kenan. in ka yi riko da wannan damar, za ka samu alkhairi mai yawa, za ka samu albarka mai tarin yawa. domin shi alkur'ani littafi ne mai albarka, babu kuma wanda yake rabar alkur'ani face sai ya samu albarka. duk wata albarka tana cikin alkur'ani. ku duba duk wanda ya rike alkur'ani, Allah baya barin shi ya wulakanta, Allah baya barin shi ya tozarta. duk wata matsalar ka ta duniya da lahira, Allah ya sanya maganinta a cikin karatun alkur'ani.
ka dage da karatun alkur'ani a koyaushe, zaka ga baka cikin kuncin rayuwa, baka cikin firgici, baka cikin tashin hankali, ko da yaushe za a ganka cikin nutsuwa tsaf kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub, ta hanyar ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Babban ambatan Allah, jigo jagora a cikin ambatan Allah shine karatun alkur'ani mai girma. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake sauke alkur'ani a duk kwana uku. Yau yayi tilawar izu 20, gobe izu 20, jibi izu 20, yayi kwana uku kenan, tare da kokarin bibiyar ma'anonin alkur'ani. Kayi iya kokarinka a wannan kwana goma kaga ka bibiyi malamai da suke tafsirin alkur'ani, ka san ma'anonin wasu ayoyi da baka sani ba a cikin alkur'ani. Wannan abu ne mai matukar muhimmanci, domin alkur'ani Allah ya saukar da shi ne dan a karanta shi, a bibiyi ma'anonin shi, sannan kuma a yi aiki da shi. Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Bayan nan a wayannan kwanaki goma mu dage kamar yadda na faɗa da yawan sadaka da yawan kyauta, domin Allah yana ijiye wa mutum musibun da suka taso mai ta hanyar yin sadaka. Sadaka maganin musiba, in ji malam Bahaushe. Mu dage da yin wato sadaka a cikin waɗannan kwanaki, mu ƙauracewa abubuwa na sabo, mu ƙauracewa wato cutar da junanmu, mu ƙauracewa dukkan wani abu mara amfani a cikin waɗannan kwanaki goma masu albarka. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu dage a cikin wannan wata da sauran dukkanin nau'ika na ibada da Allah ya shar'anta ta hanyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A ƙarshe ina roƙo, ina fatan Allah subhanahu wata'ala da ni da ku ya azurta mu amfanar waɗannan kwanaki guda goma, ya sanya mu cikin waɗanda za su ribace shi, sannan kuma abin da Allah ya tanada na alkhairi da albarkatu da suke cikin wannan kwana goma, Allah ya sa muna cikin waɗanda za su samu wannan tagomashin da Allah ya ce man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya sallar dare a lailatul qadri, ya dace da daren lailatul qadri, to za a gafarta, yana mai imani da Allah, ba dan yayi ya fita yi sallar ba, dan neman lada a gurin Allah, sannan kuma yayi yana mai imani, to duk wanda ya wannan za a gafarta mashi dukkanin zunuban shi da suka gabata. Allah ka samu dace da wannan tagomashin. Wannan ne a ƙarshen nasiha da jan hankali da nake so in mana dangane da waɗannan kwanaki goma masu albarka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.